Insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi delegating na coins ɗinmu ne, yin staking ɗin shi, yadda bayan an yi launching na mainnet za mu ci gaba da samun wani commission. Da fara za ka zo nan inda aka sa layuka ukun nan ka danna kai, sai ka taɓa kan browser ka, ganin browser bayan ka danna kan browser ka gurin searching sai kai pasting ɗin wannan address ɗin, ka rubuta shi kamar yadda kuke gani a haka, sai ka danna alamar searching. Bayan ya buɗe maka haka, farko abin da ya kamata ka yi, ga nan gurin layuka guda ukun nan again, idan ka danna wajen to zai ce connect wallet, sai kai connecting ɗin wallet ɗinka. Kana danna kan connecting ɗin zai yi detecting shi wannan wallet naka na test da kake amfani da shi, sai ya ma connecting, kawai ka danna zai baka wasu option sai ka danna confirm. Ni yanzu already na riga na yi connecting wallet nawa ne kun gani, amma kai in ka zo kawai kana danna connect wallet ɗin nan zai kawo ma wani page, sai ka danna confirm, shikenan zai gwada ya yi connect successfully. Sai na biyu kuma nan gurin nan na validators ne, idan coins ɗinka ya kai 10,000 kai ma za ka iya zuwa ka cike, amma yanzu ba a kan shi za mu yi magana ba. Nan kuma a cikin total validators guda 8 da ake da shi, guda 6 ne suke active. Nan ga nan coins ɗin da aka yi delegating kusan 5,500,700 ga su nan wanda aka yi stake. To idan ka yi scroll down ta ƙasa, ga su nan wanda suke active, ga nan rock node, ant node, formation, spider and beetle node. To sai ka zaɓi wanda kake so. Ga nan APR ɗinsu kowanne da akwai commission ɗinsa. To yanzu tunda misali za mu yi, bari mu ɗauki na farkon nan, wannan menene ant node ɗin nan. Idan ka zo ka yi scroll ɗin shi hannun hagu, sai ka danna kan detail ɗin nan. Bayan ka danna kan detail ɗin nan, to farko ga nan inda aka rubuta delegate, sai ka danna kansa, sai ka ɗau delegate coin, sai ka sa amount ɗin coin ɗin da kake son ka yi delegating. Ni yanzu bari in sa guda ɗaya. Bayan ka sa amount ɗin da kake son ka yi delegating, to ga nan inda aka sa delegate sai ka danna kan delegate. Bayan ya gama maka wannan sai ka ɗan yi scroll, sai ka danna confirm. Shi transaction success. Bayan ya gwada ma transaction success sai ka yi closing na window, shikenan ka yi staking na coins ɗinka. Bayan kwana biyu sai ka dawo ka yi receiving na GT coin ɗin naka. Ga nan yanzu idan kana son ka ga coins ɗinka da kai delegating, in ka zo nan wajen layuka guda ukun nan, sai ka danna kan my staking. Idan ka danna zai bari ya buɗe. Yauwa kun ga dai gashi nan na yi staking ɗin 1 co ne, gashi nan a nan. To idan ka zo ka daidai nan, idan nan shine guri waɗanda za ka samu, ta yiwu a sama 0.002 ko kuma something dai.
To a nan dai za ka ga reward ɗinka ya danganta da yanayin yadda ka sa. Wanda ya sa guda 10 abin da zai samu daban ne da wanda ya sa guda 5. To ya danganta da abin da ka sa. Sannan idan ya kai a daidai nan za ka ga reward ɗinka. Sannan idan ya kai adadin da ya kamata a yi withdrawing a daidai nan inda na ɗan sa wannan arrow ɗin wannan jan abun, to a nan za ka ga an rubuta claim. Kana danna claim ɗin nan automatically za su tura maka da abin da ka yi samu na commission ɗin zuwa wannan wallet address ɗin naka wanda ka yi connecting. To shi ne yanda ake wannan a taƙaice. Sa'annan kuma za ka iya yin on delegate. Kamar misali idan coins ɗin da kai delegating ɗin kana son ka cire kayanka, to idan kana son kai on delegating ɗinsa za ka dawo under shi node ɗin da kai delegating ɗin. Ni under ant ne, sai ka shiga wajen detail ɗin nan. Yawwa, to ga shi nan a nan sai ka danna on delegate. Kana danna on delegate ga shi nan na farko, automatically shi ma za su cire maka da coins ɗinka su maida shi can cikin wallet ɗinka. In kuma ka ga dama za ka bar shi a nan duk bayan 48 hours ka zo kana receiving na reward ɗin da ka samu. Kuma duk da shi wannan tax ne, za su na ba ka reward ɗinka kana transfer shi zuwa can wallet ɗinka. Sannan wannan in an buɗe transaction na gaskiya ma, to haka za a yi delegating ɗin. To ka ga yana da matuƙar amfani mutum ya san yadda ake yi, saboda idan na gaskiyan ya zo ba sai ka yi confusing kanka ba, dama ka san yadda ake yin amfani da shi.